mai suna Santomi ya ba su daloli akan su je su ci mutuncin wata yarinya mai suna Fadila Abubakar. Don ku so Santomi abun wasa ne a garin nan? Assalamu alaikum jama'a, barkamu da warhaka. Wannan da kuke ganin su da daloli a hannunsu su ne wanda wani dan siyasa mai suna Santomi ya ba su daloli akan su je su ci mutuncin wata yarinya mai suna Fadila Abubakar. Yarinyar nan ta faɗi ra'ayinta, harkar siyasa ne. Yau idan ka fito siyasa wani ma shiri zai ma, so kuma mu siyasa ce in dai ka fito kowa yana da ra'ayinsa zai iya wannan ra'ayi akan su. Mutum ya gana maza ya fito a social media ya ce ku zabuwa ne, so ina ruwan ka kai kayan da kanka kai shiru ka sa ka zira sarauta Allah ido. So ta faɗi ra'ayinta a social media, su bi ta shawanta su ci mutuncinta. Na san da dama mutane sun ga bidiyon nan. So ni a nan magana nake so in yi a nan shine ya kamata a nemo wa'annan da suka rike wannan yarinya. Me taimako don ta yi postin ta ce ba ta son dan siyasa? Shi yanzu kai yanzu dan siyasa kai yanzu Santomi a haka kake so mutane bai duk su zabe ka? Kama ka sare. Dama yan manuniya, dama mun ce yan manuniya za ta nuna a 2023. Muna nan mun kasa mun tsare. So maganar zabe ma yan Maiduguri ba za su zabe ka ba. Kama cin rai. Yawwa idan aka zabe ka kuna ɗaya daga cikin wanda kuke ciwon yan ta'adda a cikin Najeriya, a noran Najeriya da karshe su zo su dinga wulakanta mutane suna kashe ayan mutane. So ba za ma a zabe ka ba za mu zabe ka ba ma son ka. Yawwa ko kwashe ina ka ma gwara ma ka hakura domin ko ka fito a tashi da ba mai zaɓar ka. Yawwa kuma ya kamata hukuma, muna kira ga mai girma, yawwa zulum kana ɗaya daga cikin wanda muke alfahari da kai a arewa. Muna sa ran insha Allah wata rana sai ka zama shugaban kasa a Najeriya gaba daya saboda adalcin ka. Dan Allah ba dan mu ba, muna roƙonka ka taimaka saboda Allah ka sa a nemo wa'annan da suka yi wannan yarinyar wulakanci a hukunta su daidai da abin da suka yi yadda ba za su tsara ba da gobe. Dare da aka ba ku a nan duniya za ku kashe ta ba, a nan za ku kashe ta. Abin da kuka kinsa ba, sun je sun rubuta mata tana sai da abinci, sun lalata mata shago, sun rubuta ta gaba da shagon ta an mata wulakanci. Kowa ne ya ga irin su ba mace ce ba. Ku kuna kiran kanku yan daba, ku je ku in za ku yi daba ma ku yi tsakanin maza da maza mana, sai akan mace ake nuna daba. Kun ba mu kunya wallahi tallahi kun ba mu kunya. Mun san mutanen Maiduguri suna da mugun kawaici da mutunci, amma ku kuna son ku zo mu na. Assalamu alaikum jama'a, barkamu da warhaka.